Ƙasar Amurka ta ce ta kai hare-hare kan 'yan ta'adda da ke arewa maso yammacin Najeriya ne bisa buƙatar gwamnati. Harin dai ya auku ne a arewa maso yammacin ƙasar a yankin jihar Sokoto inda jama'a suka ji ƙarar ta girgiza wasu gidaje. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya kai harin ne bisa gargaɗin cewa hakan za ta faru idan ba a daina kashe Kiristoci ba. Gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaddamar da hare-haren sama kan wasu wurare da ake zargin 'yan ta'addar ISIS suna amfani da su a arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya bayar da umarnin kai hare-haren yana mai bayyana su a matsayin masu ƙarfi da kuma haɗari ga 'yan ta'adda. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin sanarwar da ma'aikatar yaƙi ta Amurka ta fitar, sannan ta wallafa a shafinta na X a daren ranar Juma'a. Ƙasar Amurka ta kawo hari Najeriya. DW ta wallafa cewa wannan ne karon farko da sojojin Amurka suka kai irin wannan hari a Najeriya tun bayan da Trump ya sake komawa kan karagar mulki. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun gudana ne a wasu sassan jihar Sokoto, inda ake zargin 'yan ta'adda ke fakewa suna kai hare-hare kan fararen hula da jami'an tsaro. Rundunar sojin Amurka da ke kula da nahiyar Afirka, AFRICOM, ta bayyana cewa an kai hare-haren ne bisa buƙatar hukumomin Najeriya. Rundunar ta ce an yi aikin cikin tsari da nufin rage barazanar tsaro a yankin da dakile kashe Kiristoci a Najeriya. Amurka ta gode wa gwamnatin Najeriya. Ministan tsaron Amurka, Pete Hegseth, ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin Najeriya, yana cewa haɗin kai da bayanan sirri da aka samu daga hukumomin ƙasar sun taimaka matuƙa wajen nasarar aikin. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta tabbatar da kai hare-haren, tana mai cewa an yi ingantattun hare-hare kan wuraren 'yan ta'adda. Ma'aikatar ta jaddada cewa gwamnatin Najeriya tana ɗaukar kare rayukan dukkanin 'yan ƙasa a matsayin babban nauyi ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Sanarwar ma'aikatar ta ce ta'addancin da ake yi wa kowane al'umma abin Allah wadai ne kuma barazana ce ga zaman lafiya da tsaron ƙasa da ma duniya baki ɗaya. A wani saƙo da ya fitar, Trump ya ce dalilin kai hare-haren shine abin da ya kira hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa kan fararen hula musamman Kiristoci. Shugaban ƙasar Amurka ya ce ba zai bari tsatsauran ra'ayin addini ya yi katutu a ƙarƙashin shugabancinsa ba. Tuni dai mutane da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan hari da Amurka ta kawo Najeriya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.